saurayin ki ya miki ciki. Ciki? Wayo Allah, kai wurin da kira yaya. Yawwa. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ki dade ina ne? Lafiya lau. Ya gida? Lafiya kalau. Ya ibada? Alhamdulillah. To ya sunanki? Raihan. Sunanki Raihan. Allah wani Frank nake so ki mu dan yi tare da ke. To shikenan ba damu. Ina so ki kira mun kaninki ko yayanki like irin ki ce mai saurayin ki ya miki ciki. No. Wayo Allah, kai wurin da kira yaya. To normally ne. Ya shi mu je ya zai yi. Bari mu ji to. To. Bismillah kan da je ni. Ba abin da zai faru ai Frank ne. To shikenan. Ya free. Speaker. Yawa. Assalamu alaikum yaya. Kake? Lafiya lauya kake? Alhamdulillah. An gama abincin ne? Ba a gama ba, bana gida. Ai wata magana za mu yi da kai ne. To ina jin. A san kai dan uwana ne ko? Babu wata damuwa wadda zaka wannan. Kana ji? Ina jin. Ya na ji kama wani yanayi ya aka yi ne? A'a kana ji wallahi yayi wani ne saurayi na to yau wajen wata na 2 kawai ya min ciki kuma shine ban san wa zan faɗa ba sai kai. Yanzu ka taimaka min. Kar ka faɗa. Na shiga uku. Wannan ma hau. Wani irin hau yayi dan Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni yanzu ban ma san irin magana da zan ga. To yanzu ya za a yi azumi da ciki. Wannan hau din ki je ki biya. Amma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya muna cikin hau. To yanzu ya za ni yanzu ya kike so yi da raina kenan. To kai kuma kin san halin baban Haru ya ji labarin nan kin san abin da zai biyo ba. Kuma kin san ba ta da lafiya yanzu in aka ga mata wannan magana za ta daga mata hankali gaskiya kin cuce mu wallahi. To yanzu ai rufa mu asiri yanzu ya za a zubar da cikin. Ni ta zai rufa miki asiri ya za a rufa miki asiri rufa miki asiri ne miki kin aikata abin da ba ki bane ba kin zo kin kama a jaraba. Kare mu da talaucin da muke ji ma kina ganin yan wannan namu ba wani abu gare su ba iyayen nan namu ma ba wani abu gare su ba ga amma mutum yanzu a asibiti tana fama da jinya ki je ki ebo mana abu. To yanzu ya za a yi ka faɗa min yaya. Kai haƙuri na san ni ma ban kyauta ba. Yanzu kina ji na? Eh. Yanzu kina ina? Yanzu ga nan na fito ne fa kuma na zo wurin shi shine yake bal da ni. Ban san ina zan tafi ba. Mu ba da wannan saurayin naki bane ni. Shi ne fa. Lalle zai ci jin din iyari. Zai ci gutsun ware da ma wani nake ji nan na tambaye na ramsin ya hana zan ci wari. To kuma yaye yanzu. Ma hadi da ce yanzu kin fito ai kina ina? Yanzu ga nan ina junction. To ga nan zuwa ga nan.